ku danna subscribing da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Allah ka dafa mana. Ya mai gida, assalamu alaikum. Ya zaɓe fa ya gabato, kai ka san mu muna a ta ƙuri'ar taka ta Abdulkadir Hamza Musa wallahi. Ka san takarar kamsulan gwale wallahi sai shi din na rantsi. Tun daga na gida ka san shi za mu zaɓa, ai ba mu fita mu je mu zaɓi wani ba. Yasa nake ƙara yin ka. Allah ranar zaɓe can muna NNPP din wallahi. ina ana ma ba dai dalla zai ya rasu ki dana sai a da mu ba na samu bizai ba ga yan nan su makarata ina ba su rada ki sharkis ne Ya Abdul ga fakanin Abdulkadir Hamza Musa can wallahi ya zauna. Wai kuma Abdulkadir Musa wai baka san Abdulkadir Hamza Musa wanda ya fito a takarar jam'iyyar NNPP. Wacan wallahi alheri yake yi, ni ma nan dan kaga ina sauri ne an aike ni, amma na tsaya a wajen shi ne ma dan yi mun wani abu amma wallahi kai sai Hamza Musa a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. dole mu ba ku kayan na shan ruwa kai. Shiga YouTube kai subscribing a tashar Yara Hausa TV kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci.